Khadija mai numfashi, jarumar da ta zama alamar daraja a Kannywood. A yau ba kawai labari za mu kawo ba, za mu yi tafiya ce ta tarihi, tafiya cikin duniyar fim, tafiya ta cikin ƙwazon mace, tafiya cikin jarumta, mutunci da daraja. Domin kuwa za mu yi magana ne akan wata tauraruwa mai haske, wata jaruma da ta zama alama, wata mace da ta rubuta sunanta cikin zinariya a littafin Kannywood, wato Khadija mai numfashi. A cikin masana'antar Kannywood akwai jarumai da dama, amma kaɗan ne suke da irin wannan matsayi na musamman. Khadija mai numfashi ba jaruma ba ce kawai, ita ce tauraruwar fina-finai, kuma haifaffiyar jihar Kano wadda ta taso cikin al'ada, tarbiyya da mutunci. Tun daga shigowarta masana'antar fim, ta nuna cewa ba ta zo da wasa ba, ta zo ne da manufa, ta zo da hangen nesa, ta zo da burin ɗaga darajar mace a cikin fim. Lokacin da Khadija mai numfashi ta fara bayyana a fina-finai, masoya suka fara lura da wani abu na daban. Fim ɗinta na farko shine Kaddara Ta. Wannan fim ya zama wata babbar ƙofa ta buɗe mata hanyar haske. Daga nan ne ta fara taka rawa a shahararrun fina-finai kamar su Ɗan Gwamna, Bazata da dai sauransu. Waɗannan fina-finai sun ƙara tabbatar da cewa Khadija jaruma ce mai cike da ƙwarewa da basira. Jarumar ta ƙware matuƙa, ba wai a fim kawai ba, har ma wajen hawa bidiyon waƙoƙi, domin kuwa salonta na musamman ne. Aktin ɗinta ya bambanta da na kowa. Idan ta shiga rol sai ka ji gaskiya ce tsantsa, ba kwaikwayo ba. Wannan ne yasa take ɗaya daga cikin jaruman da ake nema a koda yaushe, domin tana kawo armashi da rai a duk aikin da ta shiga. Abin da ya fi ɗaukar hankali kami da Khadija ba wai kawai fim ɗinta ba ne, halayyarta ce, mutuncinta, tarbiyyarta. Jaruma ce da ta san darajar suna, ta san darajar addini, ta san darajar al'umma. Wannan yasa take cikin jerin jaruman da ake girmamawa, ba kawai saboda suna ba, sai saboda mutunci. Khadija mai numfashi ta zama abin koyi ga mata da dama. Ta nuna cewa mace na iya shiga harkar fim, ta yi suna, ta samu ɗaukaka ba tare da rasa mutunci ba. Ta zama haske ga masu tasowa, ta zama darasi ga duniya cewa daraja ta fi komai. A ƙarshe, Khadija mai numfashi ba jaruma ba ce kawai, ita wata alama ce, alamar tarbiyya, alamar daraja, alamar jajircewa, alamar mace mai mutunci a masana'antar Kannywood. Allah ya ƙara mata ɗaukaka, ya ƙara albarka, ya ƙara haske, domin ta ci gaba da zama abin koyi ga duniya. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana subscribe, ka yi liking, ka yi comment, domin mu ci gaba da kawo muku tarihin manyan jaruman Kannywood. Sunana Abba Hassan, wannan na zo muku ne daga Nigerian Update da Abba Hassan TV. She make me dance for wayo my gallery.